kaɗan daga cikin shirin Laure wanda zai zo muku wannan satin. Musa, kai ka san ni da kai kar ta san kar ne ko? To don haka ko ba maganan wani wata kawai a nemo min lesina, kawai lesina ni na sani. Kilishi, ba ga wani lesi na aje shi a can ba? A'a, lesi kuma? Eh. Kai, gaskiyar lamari oga, ni da kaina ba wani lesi da na gani gaskiyar magana. Wallahi Musa, yau ku alo tsiya alo danja, wallahi sai ka biya ni kayana. Ni za a buɗe ma ido? Allah ina ne ɗakin da ake kai na yawa kin ganta ne tun jiya take fama da nakuda. Shi ne yanzu na kawo ta asibiti ko ke ce likita? Ni ce mai karɓar haihuwa. To ina ne ɗakin da za mu shiga? Shiga da ita nan. Zan baki 10,000. Haba Hajiya. Kuma kin san wannan babban les ne. Ta kai mana 10,000. To ai na yi siyan daraja. Da kun shiga gidan nan ba lalle ne ta siya ba. Ki dai kara saboda don kamawa ta. To, na ƙara 2,000. An kun siyar gashi na bayar. Wai har yanzu ba a samu rigan ɗan garuwan ba? Garuwan ne haka ne. Wallahi ɗan ciki na ne juyawa yake kamar zai fasa cikin ya fito. Dan Allah ku taimaka a samu mai rigan ɗan garuwan nan. Wallahi ni kaɗai na san irin daɗin da zan je idan na shunshuna musamman ma irin wanda yake da dauɗan nan ya sha zufa. Wallahi daɗin sa zan ji. Riga ɗan garuwa? Eh. Shirin Laure zai ringa zuwa muku ne duk ranar Asabar da misalin karfe 9 na dare akan channel ɗinmu da ke kan YouTube Bakan Gizo TV.